Munin matsalar ya kai inda ake wata harƙalla mai kamanceceniya da cinikin bil'adama a mahaƙar zinari ta Jado mafi girma da ke gabashin jihar Agadez. Wannan wani matashi ne da ya tsiratar da rayuwar shi daga hannun Ubangida. Ana didi ba an kato ne a matsa a ce wannan yana son shi wannan. Sai a bada gram guda jika 30 kenan a ɗauki mutum lokacin. To shi sai da wai kai baka ji lokacin da za a ciniki ba sai dai ka ji an ce kawai ga mai gidanka can sauko. Sai kun je za ka kama aiki sai ce sayan ka yi. Sai dai ka yance dauko kayan ka kabi wancan. Da haka za ka yi mutane sun kare gaba ɗaya. To zuwa muka yace mun zai bani 500 in mai aiki. Mun shiga daki muna shawara da mai gidan kawai sai ya dauko bindiga yace na hakura da kuɗi na ko ba na hakura ba. Ko rai na ko kuɗi na ce a'a. Idan maganan rai ne na ce na hakura da kuɗin rike su kawai. Da yawa daga cikin matasan da ke fadawa wannan halin ana yaudar su ne da dadaden kalamai kamar yadda wannan matashin da ya bukaci in saka sunansa ya shaida min. Shi mai gida zai iya zuwa cin ka to shi yana son aiki ya baka abinci da sha. Kuna aiki da shi zai baka kuɗinka ko kwana 10 babu wata matsala. To kana tunani ko lokacin da ka amsa kuɗin ma babu wata matsala sai ku yi ta kwanaki ka kai kwana kusan 20 dai daga lokacin ka samu matsala da shi ka ci kuɗi kake su kuma ci biya baka. Daga shekarar 2022 zuwa farkon shekarar 2023 hukumar kula da kare ci gaban al'umma ta ce ta samu korafe-korafe da dama na take hakkin bil'adama da kuma bautar da su. Suleiman Isaka babban jami'i ne a hukumar. Sai ka ga mutum ya taho da yaro ya kai wata ran fiye da 10 da ƙarfi ne ake ce da samu su ta arshe. Kuma duk wanda ya tafi can wurin dan ya bara ne. Daga bilmakin mun samu yaro guda 11 aka gane da cewa ke kamar ana amfani da su bisa kan zinariya har ka garake ko su da yawa a yanzu ga dai mun samu yaro 61. Da jimawa kungiyoyin da ke yaƙi da bautar da bil'adama suka bayyana damuwar su game da wani sabon salo na bautar da bil'adama. Yaushe zaki samu diyan mutane kina turawa wanda ka ga gani in ta maka ka zuba kudi kuma kudin nan ba a zuba ma yarinyar ba in aka zuba mata jikka 30 za ta ba wacce mace kuma ta barta da mugun abu. A jamhuriyar Nijar bautar da ɗan adam laifi ne da ake yanke hukunci mai tsanani idan aka tabbatar da laifin da ake zargin mutum da aikatawa. Mai shari'a Umaru Gajere alkali ne a kotun jihar Agadez. Masu ɗauko yara su kawo su daga wata jiha zuwa wata jiha aka wayi garin cewa lalle aiki ne zaka so aka sa shi don wani amfana don hukunci yana daga shekara 5 zuwa shekara 10 na kaso. Akwai tara hallo ta jikka 500 zuwa miliyan 5. Wannan kamar babu jigilar yaro ce kai babu jigilar babba ce kai in dai jigilar bil'adama ce tare da person hukuncin shine da doka ta aje shi. Tsakanin shekarar 2017 zuwa 2021 hukumar kula da bakin haure ta majalisar ɗinkin duniya ta ce mutum sama da 600 aka bautar da su a jamhuriyar Nijar kuma kashi 99 bisa 100 daga cikin su manyan mata ne da 'yan mata. Umar Sani, Agadez, RFI Hausa.